Barkanku da zuwa Hausa Joy TV, tashar nishadi. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga ƙarshe, doka tana neman ta yi aiki akan mawaƙi Ado Gwanja a sakamakon waƙarsa mai taken bayana yana ciwo. Tun bayan lokacin da mawaƙi Ado Gwanja ya fara sakin kaɗan daga cikin sabuwar waƙar tashi, wadda daga ƙarshe ta yi matuƙar tashin hankalin jama'a, duba da yadda 'yan mata suka fara hawa kan waƙar a matsayin mamin, suna yin rawar rashin mutunci da kuma rashin kunya tare da bayyana wani sashi na tsiraicin jikinsu. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganewa idonku irin yadda 'yan mata ke nuna tsiraicin jikinsu akan wannan sabuwar waƙar mai taken cas. Kamar yadda hukumar tace fina-finan Hausa ta masana'antar Kannywood ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Gwanja domin ya zo a gabatar da shi a gaban kuliya domin amsa wasu 'yan tambayoyi akan ita wannan waƙar tashi, wadda mutane suke ganin cewa hakika za ta taka rawar gani wajen lalata tarbiyyar yara 'yan mata da suke hawa kan kafofin sadarwar zamani. To sai dai kuma wasu daga cikin jarumai kuma abokan sana'ar mawaƙi Ado Gwanja sun fara goya masa baya a daidai lokacin da jama'a suka kyamace shi a sakamakon sakin wannan sabuwar waƙa tashi mai taken cas bayana yana ciwo a sosamin. Jaruma Aisha Humaira, wadda kuka fi sani da suna Aisha Najamu, ta sake fitowa a cikin wani sabon bidiyo inda take ganin rashin dacewar hukumar tace fina-finai ta masana'antar Kannywood na yunkurin cewa za ta kama shi kuma ta hukunta shi a tsarin doka. To sai dai kuma bayyanar wani sabon bidiyo na mawaƙi Ado Gwanja ya sake haskawa duniya cewa tabbas wannan mawaƙi kamar baya gida ƙasa Najeriya, inda a cikin bidiyon aka hango shi yana gaggaisawa da wasu mutane waɗanda ake ganin kamar fararen fata ne a daidai lokacin da hukumar tace fina-finan Hausa take ƙoƙarin kama shi domin ya gabatar da hujjoji akan wannan